A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Dengan kasih sayang Allah, dengan sifat Allah yang Maha Rahman ya Rahim, ya Allah, keluarkan ya Allah jin-jin yang mengganggu Bapak ini setiap hari ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, keluarkan ya Allah jin-jin yang mengganggu Bapak ini ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, cabut ya Allah jin-jinnya ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, dengan kasih sayang Allah, dengan sifat Allah yang Maha Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, cabut jin-jinnya ya Allah. Bersihin ya Allah, cabut segala ilmu dukun ya Allah ya Rahman ya Rahim. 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 Ya Allah ya Rahman ya Rahim, dengan kasih sayang Allah, dengan sifat Allah yang Maha Rahman yang Maha Rahim, cabut semua jin yang ada di dalam tubuh ya Allah. Cabut melalui ridhomu ya Allah. Buka kunciannya ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin.